Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji yadda China ke ƙara ƙirƙirar makamai masu linzami da kuma haɓaka nukiliyarta cikin sauri ya haifar da cece-kuce a duniya. Sannan za ku ji cewa Pakistan ta kulla yarjejeniyar sayar da makamai na dala biliyan 4 ga ƙasar Libya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Gasar ƙera makaman nukiliya a duniya na ƙara ɗaukan zafi. Bayan wani sabon rahoto ya nuna cewa China na ƙara yawan makaman nukiliyar ta cikin sauri, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin Amurka da kuma sauran ƙasashen duniya. Wani sabon rahoto da aka fitar daga ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ya bayyana cewa China ta shigar da sabbin makamai masu linzami guda 100 waɗanda ake kiransu ICBMs a cikin sabbin wuraren ajiyar makamanta, wanda ake kiransu a turance da silo fields. Waɗannan filayen dai suna kusa da iyakar arewacin China da kuma ƙasar Mongolia, wanda tun da farko Amurka ta bayyana cewa ta san da wuraren, amma bata san yawan makaman da suke wurin ba sai bayan da China ta yi wannan ajiya. Sai dai tambaya a nan shine, waɗanne irin makamai ne waɗannan? Rahotanni sun bayyana cewa makaman su ne DF-31, wato makamai masu linzami wanda suke cin nisan zango, sannan suna amfani da makamashi mai ƙarfi na solid fuel. Haka kuma suna cikin makaman da ake iya amfani da su idan rikici ya tashi cikin gaggawa. Wani abin da ya ƙara tayar da hankalin duniya ma shine waɗannan sabbin makaman da China ke kirkira na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka da sauran ƙasashen duniya ke kiran rage makaman nukiliya a duniya. A watan da ya gabata, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana kan yiwuwar sabuwar yarjejeniya ta rage makaman nukiliya tsakanin Amurka da China da kuma Rasha. Sai dai a cewar Pentagon, China bata nuna sha'awar shiga wannan yarjejeniyar ba, sai dai ta zaɓi sabunta makamanta da kuma ƙara ƙarfin rundunar nukiliyarta. Rahotanni sun nuna cewa a shekarar da ya gabata, China na da makaman nukiliya kusan guda 600, amma idan har ta ci gaba da ƙera makamai cikin sauri kamar yadda take yi a yanzu, makaman nukiliyarta za su iya kaiwa guda 1000 nan da shekarar 2030. Idan hakan ta faru kuwa, China za ta kusanci Amurka da kuma Rasha, waɗanda su ne ƙasashe da suka fi kowace ƙasa yawan makaman nukiliya a duniya. Sai dai China ta musanta waɗannan zarge-zargen, inda ta ce ita ba ta gasa da kowace ƙasa kan makaman nukiliya. Manufofinta na nukiliya na kare kai ne kawai, ba ta da niyyar amfani da makamin nukiliya, wanda a turanci ake ce masa no first use policy. Sannan ta rike makaman ne a matakin da ya dace da tsaron ƙasarta. Tana kuma bin yarjejeniyar hana yaduwar nukiliya ta duniya, wanda ake ce mata NPT. Sai dai Amurka san bata yarda da waɗannan maganganu na China ba, inda Pentagon ta ce wannan karuwar makamai ba kawai don kariya ba ne, tana ƙara ƙarfin shirin sojanta ne domin yiwuwar karɓar Taiwan nan da shekarar 2027. A gefe guda kuma akwai wata babbar matsala da ke tafe, domin akwai yarjejeniyar New START tsakanin Amurka da Rasha, wanda dukkan suka rattaba hannu a shekarar 2010. Wannan yarjejeniya na iyakance yawan makaman nukiliya da za a iya amfani da su. Amma yarjejeniyar za ta kare nan da watanni 2 ne kacal. Idan kuma ta kare ba a sake sabunta yarjejeniyar ba, zai zamo babu wata doka mai ƙarfi da za ta hana yaduwar nukiliya a duniya, wanda masana ke gargadin cewa hakan na iya haifar da sabon gasar nukiliya tsakanin ƙasashe uku, Amurka da China da kuma Rasha. Yanzu kuma bari mu duba yarjejeniyar cinikayyar makamai tsakanin Pakistan da kuma Libya. Kwanaki 2 kacal kafin Kirsimeti, Pakistan ta samu wata babbar nasara a harkar tsaron ƙasarta, inda ta kulla yarjejeniyar sayar da makamai wanda darajarsu ya kai dala biliyan 4 ga Khalifa Haftar, shugaban rundunar sojin gabashin Libya. Wannan fa ba safarar makamai bane ko kuma sayarwa ta ɓoye. Yarjejeniya ce a hukumance tsakanin kasashe biyu, wanda aka cimma a lokacin da babban kwamandan sojin Pakistan, Field Marshal Asim Munir, ya kai ziyara birnin Benghazi, inda Haftar ke da iko. Libya da ƙasa ce da ke arewacin Afirka, wanda a yanzu ta rabu gida biyu. Akwai gabashin Libya, akwai kuma yammacin Libya, inda gabashin Libya na ƙarƙashin ikon Khalifa Haftar, wanda ke mulki daga Benghazi. Yammacin Libya kuwa na ƙarƙashin gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, wanda ke mulki daga Tripoli. Haftar tsohon kwamandan soja ne da ya zama jagora mai ƙarfi a Libya.
A baya yana dogara da Rasha da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato UAE, amma saboda canje-canjen siyasa da tsaro a duniya ya fara neman sabbin abokan hulɗa. Rahotanni sun bayyana cewa yarjejeniyar ta kunshi jiragen yaƙi guda 16 na GF-17 wanda Pakistan da China suka kera tare, da kuma jiragen horo guda 12 na Super Mushak wanda Pakistan ta kera. Ana kuma sa ran za a mika waɗannan makamai cikin shekara 2 da rabi, kuma jimillar kuɗin makaman ya kai dala biliyan 4 zuwa dala biliyan 6. Wannan kuɗi ba ƙaramar riba ba ce ga Pakistan, wanda a yanzu ke fama da matsin tattalin arziki. A baya-bayan nan ɓangaren Tripoli na Libya ya ƙarfafa dangantaka da Amurka, inda suka kai ziyara Washington suka kuma samu yarjejeniya ta zuba jari domin haɓaka tattalin arzikin man fetur na Libya, wanda ya kai kimanin ganga biliyan 48. Wannan ne ya sanya Haftar cikin damuwa, ganin cewa manyan abokansa Rasha da kuma UAE ba su da cikakken iko a halin yanzu wajen ba shi kariya ko kuma makamai. Saboda haka ya zaɓi Pakistan ta zama sabuwar abokiyar hulɗarsa. Pakistan na matuƙar buƙatar kuɗi, kuma dala biliyan 4 babbar dama ce ga Pakistan. Bugu da ƙari kuma, Haftar na da iko a manyan filayen man fetur na Libya, wanda hakan zai iya buɗe ƙofar haɗin gwiwar makamashi nan gaba. A ɓangare guda kuwa akwai manufar siyasa ta bayan fage. Wannan yarjejeniya na nuni da ƙoƙarin Asim Munir na gina ƙawancen ƙasashen musulmi, inda Pakistan ke nuna kanta a matsayin ƙasa mai kare ƙasashen musulmi ta hanyar horar da sojoji, yarjejeniyar tsaro da kuma sayar da makamai. Misali, Pakistan na horar da dubban sojoji daga Najeriya, sannan ta kulla yarjejeniyar tsaro da Saudiya. Haka kuma ta ƙarfafa dangantakarta da Qatar, Jordan da kuma Indonesia. A ƙarshe, wanne fata za ku yi wa Pakistan a ƙoƙarinta na sauyin ma'aunin siyasa da tsaro ga ƙasashen musulmi? Sannan kada ku manta da subscribing da kuma liking.